kai da inda zaka editing message. So da yawa kana son ka editing message amma fake alert ko kuma kana son ka editing message kace wannan wani ne turo maka kuma yadda lalle shine kuma tare da code miss number shi da sauran saka. Assalamu alaikum, barkanmu da lokaci, sunana Sadiq Saliwan da kafin sani Sadiq Kawoje. Talla wannan shine